akwai ranan faji Allah ubangiji ya sa alkhairi ya kai gare shi to sannan kuma akwai bayin Allah manyan da mu da su ne a to kuma ba ku da wani addu'a da za ku yi ruwan ya saya wallahi ba ku da karama in dai ciki ake ruwan na zuwa da kuka saka sai ku ce yinawa ka gani Allah ya kara muna dadin kai Allah kuma rufa asirin mu manyan da muke zama da sunan tun daga su sarkin Gonja ka zo Alhaji Raubila Alhaji Maliki baban sarakuna kenan duk gaba da Allah kai musu rahama baba kalmatu tayyiba Alhaji Ayyuba su chief baban su Fumbo dukkan da suka muke harka da sunan Allah ubangi ya ji kansu Allah tausaya musu to mamatan iyayenmu kuma na lahira malumu na lahira duk gaba da Allah ya musu rahama to mu yi fatiha yanda na gani ga ina tsammani mu bari istighfarin mu yayi yawa malumun na ba su mustajaba sun yi roko hadarin shi Allah bai sayar da shi ba yadda za mu yi mun jira minti biyar bai yin sai mu futa ko ba haka ba to salatu alannabi